ka bude YouTube channel a wayarka. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko da shirye ne na kwada da Idris ka dage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne da zaka samu dama ka dinga wato samun bidiyoyi wani ne kuma ya daura a YouTube. So kowa ya san cewar dokan YouTube ba daman ka dauki wato bidiyon wani daga YouTube kuma ka mayar da shi kan YouTube, ma'ana ka daura a wato channel naka. So wannan hanya da zan nuna mana ita ce hanya mafi sauki. So zaka ga ka bude wato YouTube channel amma ka rasa menene zaka dinga kawo a wannan wato channel din dan ka samu subscribers ko kuma in ce subscribers da viewers da watch time hours cikin sauki. So wayansu idan sun ji an ce watch time hours 4,000 shine yake tsorata su, sannan ko kuma in ce subscribers da 1,000 haka yana tsorata wayansu. So idan dai har zaka cire tsoro ka bi abin da zan faɗa a yanzu, insha Allah zaka cimma wato nasararka, saboda kowa ba da iyawa aka haife shi ba. So zaka ga wani bai dade da bude channel ba ma ya samu subscribers cikin sauki, sannan zaka ga kai kuma ka bude channel tsawon wato misali kamar in ce shekara 2 zuwa 3 amma subscribers ɗinka ba su wuce guda 30 ba. So wannan hanya da zan nuna mana hanya ce mafi sauki yanda zaka samu subscribers kai tsaye ba tare da ka sha wani mummunar wahala ba. So amma idan yau ne shigon ka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna min subscribes, ka danna ma alamar ƙararrawar sanarwa ka zabi all, ta haka ne a duk lokacin da muka daura sabon bidiyo za a san da ku a cikin gaggawa. So mun gode, kawai mu fara aikin. So yanzu misali zan ce maka idan ka shigo wato manhajar ka ta wato YouTube, so yanda kana shigowa kai tsaye za ka yi amfani da wannan dama ka shiga wato alamar searching. Inda kana zuwa nan gurin ka danna alamar searching za ka rubuta duk wani sunan da ya zo maka a ra'ayinka kana son ire-iren wa'annan bidiyon kake kawowa a channel naka. So yanda kana zuwa idan misali kamar alal misali waƙoƙin Hamisu Breaker ne ko kuma abubuwan da ya shafi wato comedy, so sai ka rubuta sunan comedy da kake bukata. Misali yanzu misali wannan comedy Hausa 2022 din nan, misali 2020. So misali kana danna kai tsaye da ya kawo maka haka kana zuwa zaka dan jira ya searching. So misali ya dan yi searching ko yanda kake gani, so sai ku dan gafarce mu network. So yanda yana kawo maka zaka ga wato comedy nan kala da sauransu. Yanda kana zuwa misali zaka danna wato wannan alamar digo-digon nan, yanda kana dannawa zai kawo maka zabi guda biyu, wato filter and help and feedback. Sannan kuma zaka zabi wato na farko yanda aka rubuta filters. Yanda kana danna wato alamar filters zai kawo ka nan gurin kamar haka, yanda zaka zabi wato Creative Commons. So wannan Creative Commons da ka danna shi zaka danna apply, so zai maka wato searching din duk wani wato bidiyo na comedy inda kai searching kalan bidiyon da kai searching. So da ka danna apply wato zai kawo maka bidiyoyi kala wanda ba a daura musu copyright akan wannan wato bidiyon ba. Kana da daman kai downloading sannan ka je ka dan yi editing kadan ka mayar da shi wato YouTube channel naka. Yanda kana danna apply kamar haka, yanzu misali ka danna apply kaga ga comedy nan kala yanda kake gani. Zaka iya samun na interview idan irin wato interview din da ake yana burge ka, so zaka iya ka dauki wato wannan hanya ka dinga amfani da wannan dama. So yanzu misali za mu shiga wannan na kamar wato ga comedy Ali Atok. So yanda kana danna shi kai tsaye zai fara wato playing, inda da ya fara playing kai tsaye zaka danna wato kan description din shi bidiyon. Inda kana danna description din bidiyon kai tsaye zai kawo maka wato duk wani bayanan da yake cikin description. Inda kana wato da ya kawo ka zaka jawo kasa zaka ga a nan gefe ya rubuta licenses, wato an ce Creative Commons attribution license reuse allowed. Wato haka yana nufin kai tsaye wato kamfanin YouTube sun amince wani zai iya yana da dama wato ya dauki wannan bidiyon ya je ya dan mishi gyare-gyare kaɗan sannan ya mayar da shi wato YouTube channel nasa. A yanda kana zuwa kai tsaye idan zaka yi downloading, so zaka danna wato alamar share. Kana danna share zai kawo ka abubuwa kamar yanda kake gani. A yanda yana kawo ka nan gurin zaka zabi vidmate idan dai kana da shi, in kuma baka da shi zaka je ka yi downloading na vidmate. Sannan yanda kana zuwa ka danna shi kamar haka, da ka zo ka danna shi zaka dan jira yayi searching. Yanda yana yin searching zai kawo ka nan sai ka danna download. Inda kana danna download sai ka danna don kamar haka. So kana zuwa kai tsaye zuwa wani lokacin ka je ka gama downloading nashi, so zaka ga wato kana gama downloading zaka je ka yi editing nashi wannan bidiyon. So zaka je ka dan sanya mishi abubuwa, in ma zaka cire sautin da yake kai ne to, in kuma abubuwan ne zaka dan gyara shi ka dan yi rubutu akai yanda za a fahimta cewar channel ɗinka ne. So duk zaka yi wato wannan abubuwa ka gyara shi. Yanda kana zuwa ka daura shi a wato YouTube channel naka kai tsaye kaga so samu ne a ce a duk rana ɗaya ka kawo kaman guda 5, ka daura kaman guda 5 duk rana ɗaya. So insha Allah a cikin ganganin lokaci zaka ga wato subscribers naka sun karu sosai. Sannan saboda yawan daura bidiyo akai akan wani bidiyon zai iya maka silan samun viewers, sannan kuma wani bidiyon zai iya maka wato silan samun subscribers, sannan kuma yawan viewers ɗinka shine za ka samu wato watch time hours
yanda kake gani idan har hakan yayi za ka iya ɗaukan wannan hanyar. So wannan hanya ce kawai mafi sauki da za ka yi samun subscribers cikin sauki. Mun gode idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna mana alamar like, saboda hakan yana matuƙar taimaka mana mu dinga kawo muku bidiyoyi akai-akai. Na gode.